Tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Buhari ya yabawa shugaba Bola Tinubu kan yunƙurin sake farfaɗo da ƙasar tun bayan da ya karɓi ragamar mulkin Najeriya a ranar 29 ga watan Mayu, inda ya tabbatar da cewa Najeriya ta ci gaba da kasancewa ƙasa mai sarƙaƙiya ta mulki. Da yake magana a lokacin da ya karɓi bakoncin shugaban hukumar kwastam ta Najeriya wato Bashir Adeniyi da mambobin ƙungiyar gudanarwa a Daura, jihar Katsina. Buhari ya ce babu wani abun da zai iya yi don taimakawa Najeriya a halin yanzu. Tinubu ya cire tallafin man fetur da ake ta cece-kuce da shi, sannan ya yi yunƙurin take naira kan wasu kuɗaɗe, manufofin da duk da suna da farin jini a lokacin sun jawo matsalar tallafin arziki. Na gode ƙwarai da zuwanku, na yaba sosai, ina tsammanin Tinubu ya yi ƙoƙari, in ji Buhari, kafin ya ƙara da cewa Najeriya na da sarƙaƙiya. Hakika babu abin da wani zai iya yi sakamakon raɗaɗin tallafin arziki da ake fama da shi. An yi zanga-zangar lumana a ƙasar, ko da a kwanan baya ƙungiyoyin ƙwadago suka fantsama kan tituna a faɗin ƙasar domin neman ingantacciyar rayuwa. Buhari ya shugabanci Najeriya wa'adi biyu na shekaru 8 bayan ya zama shugaban ƙasa na soja. Ya ƙi janye tsarin tallafin man fetur mai tsada a Najeriya saboda buƙatar kare gajiyayyu da marasa galihu. A cikin shekaru 8 da yana shugaban ƙasa, Buhari ya kuma kare naira, inda ya ƙi barin 'yan kasuwa su tantance kimar manufofin da yanzu gwamnati mai ci ta yi watsi da su. Wannan dai ba shi ne karo na farko da Buhari ke bayyana Najeriya a matsayin mai wahala ba. A cikin watan Nuwamban shekarar da ta gabata ma ya bayyana Najeriya a matsayin 'yan adam masu wahalar gudanar da mulki. Buhari ya ci gaba da cewa a tsawon shekaru 8 da ya yi a matsayin shugaban ƙasa, ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ciyar da ƙasar gaba a ɓangarori daban-daban. Amma ya ci gaba da cewa 'yan Najeriya sun bambanta domin suna ganin ya kamata su kasance masu mulki ba kai ba. Ƙwarai da kaina na jagoranci Najeriya. Yana da matuƙar wahala. Mutane sun san haƙƙinsu, suna ganin ya kamata su kasance a wurin ba kowa. Kusan kowane mataki ne, kuma dole ne ku yi gwagwarmaya dare da rana don ganin kun cancanta. Ba na jin na ɗauki Najeriya da wasa. Allah ya bani damar bautar ƙasata, amma na yi iya ƙoƙarina. Amma ko iyawana ya isa, na bar mutane su yi hukunci, kamar yadda ya shaidawa gidan talabijin mallakin gwamnati. Shi ma da yake jawabi yayin ziyarar ta baya-bayan nan, shugaban hukumar ta kwastam Adeniyi ya yabawa tsohon shugaban ƙasar bisa canza fasalin hukumar kwastam a lokacin da yake kan mulki, inda ya ba da tabbacin cewa hukumar za ta ci gaba da tabbatar da cewa an tabbatar da tsaron iyakokin ƙasar domin bunƙasa tattalin arzikin Najeriya.